Okay jama'a, ga 442 ga sai da sadiya haruna. I want to challenge him wannan karon. Okay, duk abin da ne ina so yayi. Don ko zai iya winning din wannan game. Ka dinga kallo na fa. Ke saka ina zaki wash bayana ga ciki kuma ga goyo ga ruwan sama na duka na ga miji ya bani takarda safara'u kun gani kwalelanku safara'u ina ɗaya daga cikin fan ɗinki sannan hasali lokacin da kika yi wannan waƙan aka zo aka dinga zagin ki duk wanda suka zage ki na ji haushin su why because duk wanda ka ga yana aikata abin da ba shi bane ba zagin shi zaka fito kai ba da farko fara me nasiya in bai ji ba sannan tukuna kafin ka bullo mai ta hanyar da yake so hasali duk wanda ya zage ki lokacin naji haushin me shi rayuwar ki ce a matsayin ki na yar uwa musulma sai dai mu bi ki da addu'a ko kuma mu yi miki nasiya Allah ya shirye mu gabaki daya safara'u an ce kin tafiya ne ko ina kika je sadiya haruna kenan tunan da saurayin ki kawai tsuntsuwa amma da yake ke kalin rasa akwati meji zani ka oriyo kai rararararara kika dawo ta dauko ki kawar doll baby ta sa ki gaban camera kina nan kina mai da jawabi tana fadin cewa an ce ta kwace miki kai wai ni sadiya haruna in tabbe ki wai ke me yasa ba za ki taba yin ramin kanki bane ke ba ki da ramin kanki ne kullun sai kin dinga shigan ramin wani kaman maciji yariyan nan sun taso da wannan 442 din sun dan yi building rayuwarsu suna yan waƙoƙin su sun samu karbuwa ke dama haka kike yi ina ganin sace daukakan mutane kike star din mutane kike amfani da shi kin koma yanzu nan gindin safara'u ke kuma safara'u an dauko ki an aje ki gaban camera kaman doll baby ana faɗin wai an kwace sauran ke wannan sadiya haruna waye kika mayar wawa waye kika mayar bai san ke baki samu ke ban ce miki mutane ba samu suke yi bane kina wannan in ba soyayya ya hada ki da shi ba meye ne wannan sanda fa ake muku bidiyon har juyowa yana faɗin cewa oh to bidiyo kake mana sai gashi an yi posting wannan bidiyo din amma wai safara'u zaki mai wawiya da yake ke a rayuwarki sadiya haruna baki fatan kowace bazawara na fatan ta koma ɗakin mijinta ke duniya ce a gabanki da neman kuɗi a gabanki wanda ba zai kai ki ko ina ba an san kuɗi abin nema ne amma akwai level ɗin da in ka neme shi ya kai dan you build your family so that you will live a happy family shekaru yana zuwa mana bar ganin kin haihu kina da ya mace kina da yaro namiji da kike ce makaninki a grown up child suna kallon abubuwan da kike yi diyanki budurwa ce ta isa aure tana kallon abin da kike yi abin da kare ba zai ci ba haba sadiya haruna lokaci yayi wanda zaki kama girman kanki wallahi a social media kin fi karfin abubuwan da kike yi ko baki bari din kowa baki bari din wannan budurwan naki diyaki yanzu nan in ta fito social media ta fara zuban makarta da mutunci tana ballagazanci irin wannan ta ya zaki ki mata fada bayan ke halinki ne gaskiya sadiya haruna ki gyara ke ko safara'u an riga miki wash head. Hello viewers, ni ce ta ku sai da sadiya haruna. So mutane da dama suna cewa sai da kin kwacewa safa 442 sai da ina safa sai da kina neman suna da 442 sai da ke mama ce mana dole mama ta bi So what are you going to say? Kun gan su nan dai ga su nan dai a tare ga kuma 442 a tsakiya. Dan ba da gari. Yeah, Queen of the North. Queen of the North. Yeah, kuma san wata mawakiya ba. Ga kuma 442 kai me za ka yi shi ne waye kwace waye kwace waye bai kwace waye wanda ya kwace waye da Allah dan yi mana wannan abin da kai a wakan ka min gini mun menene haka na ke ma kin yi a cikin wakan a ba shi ba wanda a wata kankan buɗe matsi wata wata ayusi kai ka tsaya ka fahimce ni a wata wata kankan buɗe matsi wata wata ayusi ko ku tsaya ku fahimce mu a wata kankan buɗe matsi wata ayusi yes
ya sa mu gama da duniya lafiya kai komai ba komai amma kada ka cutar da mutum kai komai ba in za ka komai iskanci ka fito fili Allah ka tsare mu shirin mutum da aljani shirin gabas yamma kudu da arewa daura mu kan kar ku yi wo yawa yana zoleyan ku ne kawai a camera ne ba ma ji but in real life we know what we do. Muna hawa camera ba ma ji. Yawa. Amma kuma Mu rashin jin mu sakanin mu da ring light ne da waya da kuma social Instagram ne. Yawa. Anan ya tsaya. Yawa ba mu daina sallah ba mu daina biyayya ma zaki ga Haruna suna daukan abubuwa suna hada kaza ai yan YouTube su ne mu in ba makiya ai ba ka ci gaba ba yan YouTube dan Allah ku